Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa muminai, mun ƙara dawowa a karo na gaba a ci gaba da karanta waɗannan riwayoyi na Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, waɗanda aka ciro su daga cikin littafin Alkafi na Sheikh Al-Kulaini Qudisa Sirruhu, akan falaloli da daraja da matsayi da mutum yake samu a lokacin da ya tsaya tsayin daka kan buƙatar wani mumini ko mumina. Duk abu ɗaya ne, aka ce mumini aka ce ba an nufin mumini namiji, mace da namiji dukkan su muminai ne. To duk wacce ka tsaya ko duk wanda ka tsaya kan buƙatarsa har Allah subhanahu wataala ya biya buƙatar, to akwai gwaggwaɓin lada da Allah yake bayarwa. Kai in ma buƙatar ba ta biya ba, Allah subhanahu wataala bai barin ka haka, Allah sai ya saka maka. Wannan hadisin shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi da zamu karanta yanzu insha Allah. Shi ma an Ali bin Jafar alaihi salam, an rawaito daga Ali dan Jafar kala yake cewa samitu Abul Hasan alaihi salam, naji Abul Hasan alaihi salam ya kuli yana cewa man atahu akhuhul mu'min fi hajatin, duk wanda wani dan uwansa mumini ya zo masa cikin wata buƙatarsa, fa inna ma hiya rahmatan min Allah, to wannan buƙatar da ya zo maka da ita rahama ce daga Allah subhanahu wata'ala, saƙaha ilaihi, wato da Allah ya koro wa shi wannan muminin wannan rahama din ta zo izuwa gare shi, wato buƙatar da aka zo maka da ita rahama ce Allah ya koro maka ita. Fa in qubila zalika, idan ka karɓi wannan abin da Allah ya koro maka din, faqad wasalahu bi walayatina, lalle ka isar da shi, ka sadar da shi da wilayar mu, wa huwa mawsulun bi wilayatillah, shi kuma wilayar mu wato tana ittisali da wilayar ta Allah subhanahu wataala. Ma'anar fahim kubil nan, idan ka biya buƙatar ko ka aikata wani, ka karɓi wannan buƙatar da ya zo maka da ita, ka biya masa buƙatar, to wannan abun zai sadar da kai daga wilayar mu wa ala wala ahlul bait alaihi salam. Ita kuma wala ahlul bait ita kuma za ta sadar da kai daga wilayar Allah subhanahu wataala. Shi yasa ce wa huwa mawsulun bi wilayatillah, ita kuma mai saduwa ce zuwa ga wilayar Allah subhanahu wataala. Wa in raddahu an hajatihi, amma idan kuma ka kore shi daga kan buƙatar, ma'ana ka ƙi ka biya masa buƙatar, wa huwa yaqdiru ala qada'iha, shi kuma da aka zo masa da buƙatar da ya kore buƙatar zai iya biyan fa buƙatar, wa huwa yaqdiru ala qada'iha, zai iya biyan wannan buƙatar amma ya ƙi, sallallahu alaihi shuja'an min narin yanhashuhu fi qabrihi, to Allah subhanahu wataala zai sallada masa wata macijiya ta cikin jahannama, ta dinga saransa a cikin kabarinsa, ta cizansa a cikin kabarinsa ila yawmil qiyamah, har ranar alkiyama. Abin akwai hadari sosai. Wato idan Allah subhanahu wataala ya koro maka wani mumini da bukata, ya koro ka, to manzo Allah Imam Sadiq yake cewa wannan rahama ce Allah ya koro maka har gida, har inda kake, Allah ya kawo maka rahama. Fa in qubila, idan ka karɓi wannan rahama din, wana ka karɓi wannan buƙatar, ka biya wannan buƙatar, to lalle wannan buƙatar za ta haɗa ka zuwa ga wilayar Ahlul Bait alaihi salam, sannan wilayar Ahlul Bait alaihi salam za ta kai ka zuwa ga wilayar Allah subhanahu wataala. Amma wa in raddahu, idan mutum ya ƙi, wa huwa yaqdiru ala qada'iha, zai kuma iya biyan wannan buƙata din, ya ƙi, to anan hadarin yake, sallallahu alaihi shuja'an, sai Allah kuma ya sallada masa wata macijiya, ta yi ta cizansa cikin kabarinsa har ranar, har tashin alkiyama, ai ta cizansa, ta ba shi azaba. Saboda haka mafi karanci, idan har ba za ka iya biyan bukatar na ba, to kai mutum fatan alkhairi, ko kuma ka nuna masa inda zai je bukatar ta biya. In kai ka sani, ka nuna masa, nuna ma shi ma kamar ka biya masa bukata ne, amma kana da iko ko kai ka biya ko ka sa wani biya bukata nan, kana da wani ikon sai ka ki, to akwai hadari, akwai macijiya mai cizo, ta kuma cikin jahannama ce, mai sara tun daga cikin kabari har a tashi alkiyama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, bi haqqi Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil